suna nan har zuwa yanzu din nan a wasu kasashe na musulmi da wasu kasashe na turai waɗanda su tunaninsu gaba ɗaya ya ƙare akan khilafa ne. Su suna ga duk gaba ɗaya wata fafutuka da za a yi da wani gumuruzu da wani yankuri za a yi na ciyar da musulunci gaba shine a samu khalifa. Saboda haka duk adabiyat nasu da ruhat nasu duk suna ƙarewa ne a cikin khalifa. Kowa ya je za a yi abin da zai yi, musulmi kowa ya je sufi ya je sufancinsa, wuri ya je wuriyarsa, dan bid'a ya je bid'arsa, jahili ya je jahilcinsa, kowa ya je abin da yake ganin shine daidai. A yanzu dai mu gaba ɗaya mu haɗu nan a yadda muke dinnan irin waɗannan bambance-bambance mu kafa khalifa. Shi khalifa mun kafa shi shine zai zo kuma ya sasanta mu, ya gyara mu kai, ya ce wannan shi yake da gaskiya wancan baya da gaskiya. So wannan shine tunanin yan hizbut tahrir, yawancin su duk jahilai ne. To Dr. Salih Sariya ya yi kokarin kafa wannan ko rayar da wannan kungiyar a Baghdad a wancan lokaci. Hukumomi suka sawo shi gaba har suka yanke masa hukuncin kurkuku, shi kuma daga nan sai gudu ya dawo Masar. Zuwansa Masar sai ya shiga nishadi, ya yi kokarin ya jawo waɗancan mutane da muka ambata a baya da zo su kafa a kungiyarsu. Ya dawo irin su wancan Ismailu Tantawi, Muhammad Abdulaziz Shawkawi, Mustafa Alawi da sauransu su Ayman Zawahiri, ya jawo su akan cewa ya kamata a kafa kungiya wacce za ta yi jihadi ta yaƙi gwamnati, a kafa musulunci. A lokacin ya dawo wani ana kiran shi Hassan al-Hilali, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin jagorori na wancan kungiya ta abin nan. To a lokacin sun shirya yadda za su kashe Sadat, Anwar Sadat. Shi Dr. Salih Sariya sun ta kokarin su shiga haɗa alaƙoƙi da sojoji, haɗa alaƙoƙi da wasu manyan 'yan sanda, haɗa alaƙoƙi da ɗalibai na jami'a. To sai a lokaci ɗaya sai a zo a yi mulki, sai a karɓe gwamnati, sai a karkashe su Sadat da hashiyarsa, yan goyon bayansa, sai a kafa gwamnati. To a lokacin ya haɗu da Isamul Qamari, wanda shi yana karatu a lokacin a kulliyatul fanniyatul askariya. Kusan da yana ɗaya daga cikin waɗanda aka rashaha su je America a musu wani tireni na musamman na soja, shi Isamul Qamari. Ba ma saboda niyyarsa ta cewa shi yana binnan tuka tanka da wasu abubuwa masu kama da wannan. To sai suka zauna suka yi mitin akan cewa ya kamata a lokacin da shi Anwar Sadat yake cikin ɗakin taro yana gabatar da wani jawabi nashi, to su yi ƙoƙari a samu wani group na samari da ba za su wuce 100 ba, su je wannan makaranta ta koyon soja su kashe masu gadi. Sun kashe masu gadi, in suka shiga can za su samu kuma sojoji ɗan sa kai daga cikin ɗaliban makarantar, a kwaso makamai. Aka kwaso makamai sai a je ɗakin taron da Anwar Sadat yake da shi da mutanensa, sai a kakkashe su, a kwace abin nan ɗakin taro din. Daga nan kuma a je gidan rediyo a yada cewa an yi juyin mulki. So ka duba yadda tunanin yake da kulli basafa. Kai ka ce wasu 'yan fashi ne za su je gidan wani alhaji, su kashe mai gadi, su shiga su yi sata, su fito. Wannan maganar gwamnati ake yi gaba daya. To saboda haka aka samu mutane ba su fi 100 ba. Samarin nan duk ba su da training, ba wanda yake da training din soja. Aka ce to su waɗannan su ne za su je su kakkashe masu gadi, su kashe masu gadi sai su shiga su abin nan. Akwai can an samu wasu yara cikin sojojin irin su Isamul Qamari, a ciki su kuma za su taimaka musu ya fito da makaman. To aka je karshe abu bai nasara ba, aka kama wajen mutum 91 cikin 100. Aga wanda suka sha din ba yawa. To a wannan lokacin shi Isamul Qamari ya gudu, ya tsere ta buya. To kaga tun daga nan za ka san cewa
a shi fa jihadi ba haka yake ba. Mutum 100 za su kama makarantar soja, za su kashe shugaban kasa, za su kafa gwamnati. To bayan wannan ta faru a 1975 a